ya haka shi ne cikin tuwo gantsar ina zaki ai ba dan gaya ma ni na sa an rushe masallaci saboda a bude gidan gara matan liman kake so in kama ko matan na'ibi kai na tsibiya in maka labari ni ka ji hannun ba hango ka ba hayaki ne nake garwa shi ne tsubuce na ga duhu ta fi son duhu ka san yarinya ce ita duhu ce ba ta son haske Allah ko kabar kabirin ne wannan ta burge ni ko ai billahi ta burge ni to wance kucin ga mata ni ba na san rigar ruwa ko mai ruwa kai baka san me ake ciki ba fa kuma na san in na gaya maka in aure na bai mutu ba to gaskiya zai yi girgi yarinyar nan amai take fa gashi ta hadiya ciki gare ta sai ba ciki na gaya maka tun kwanaki laulahin nan da take akwai wani abu ka ce min ta jika ce ka ce basir ka ce me to ciki gare ta gashi tana amai take inna lillahi ilaihi raji'un zo ki bani labari ban san hawa ba sai na ji sauka da Allah rabu da ni ne gaya min ya ubangiji Allah ka la'anci wallahi tallahi bakin tsinan nan ba sai na mana laukiri can ga in kika laukiri ikushi izo ida da meki kuka yi sama wallahi tallahi sai dai Allah na baku bayan shi bayan ka daki me za ta yi ma me za ka yi malam me ya haka ka bude magananka ga baki daya kana binta gaba da kallo bi nazaratu tuzihi haka me kawaidi ya faɗa to yarinya ta rika ta zama rikakkiyar kubewa balakatin balamatin saratul bansassan umma ba malam bane baba ne baba ba su ma ba in za ka wuce kofar barzahu wallahi sai traffic ta maka stop ka dawo an karasa wannan artabu sai mun dangana da gurin malam daurawa karki